Daga ƙasar Yemen, yankin arewacin ƙasar, wata mata Mona ta yi tafiyar awa 7 tana naƙuda a kan raƙumi. Lamarin ya faru ne lokacin da naƙuda ta tayar mata, amma aka rasa mota da abin hawan da zai kai ta. Hakan ya tilasta wa mijinta ɗaukar ta a raƙumi suka tafi. Rashin hanya da rashin kyan tsaunuka da suke a arewacin ƙasar ya saka su suka yi tafiyar awa 7, tafiyar kilomita 40 ce zuwa asibitin. Awa 4 kenan a mota ko su wani abin hawan, amma ta kai su zuwa awa 7. Duka faɗin garin sun dogara akan asibiti guda ɗaya. Bayan tashin hankali da Mona ta gani, ta kasa iya tuna farin ciki lokacin da ta ji kukan jaririnta ta haihu a asibitin. Ƙasar Yemen da kaso 80 na 'yan ƙasar suka kasa mallakar mota, suka dogara ga tallafi. Tuni dai Mona ta sa wa 'yarta suna Amal. Kasance da Amana TV da kowane lokaci. Ka danna alamar subscribe domin sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, da share. Mun gode.